My love, my love. My sweetie baby. My honey, I love you. My kaunaya, my sugar baby. I love you, I love you. Ka ga ruwa a can na so in sha. Hey, pure water, haba, pure water is about normal ne. Bring pure water here. Ki kawo ruwa. Pure water. Kuma ruwa mai sanyi ne ba. Mai sanyi ne karara. Wallahi. Amu ba siyasa ba. Okay, kai ba sai ka Eh, ci ba ba. siyasa ba. Pure water. Ina za ka je? Ki kawo guda da yamma. Biyu kenan. Biyu. Ya zama Ga kuɗin to a hanya ne. 40 naira. Duka, 40 naira. Pure water ne 40 naira ba ganin da jaka ba. Rani na garin nan ba. Neman kuɗi na neman kuɗi na. Ba 40 naira ba ne. A'a 200 duk guda ɗaya. 200,000. Yi mana. Na alkawasara ne. Baka sha gaji ba? Ba ganin da jaka ba? Ko na zamzam ne. Ka ban kuɗin ruwa nan tafi duk guda ɗaya 200. Biyu ruwan nan da sanyi ko ƙara min ɗaya. Ka ji daɗin ruwan. Baby, Ka ji daɗin ruwan. baby kar ka kara akwai matsala. Ka ji daɗin ruwan. Baby kar ka kara akwai matsala. Bari in je gida mama tana kira na. Baby, 600. 600,000. Yi mana. Ai wallahi sai dai ka kashe. To mai gida kawai ka ban kuɗin ruwan nan ba ka ban mu tafi station. Ya ka ban ganin da jaka ba rani na zo garin nan fa ba ni ba dan garin nan bane. Neman kuɗi na zo. Rike bara bara baka kudi. Run. Kai. Kai,